Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo, cikin wannan tasha ta mai albarka. Da farko za mu nuna muku yadda za ka mayar da hotonka ya koma na tsufa, kamar tsufanka kenan. Idan kana so ka ga yadda za ka tsufa ko da zuwa nan gaba za ka tsufa, to insha Allah za ka ga yadda fuskarka za ta koma ta tsofaffi a hotonka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu je ga bidiyon namu. Don ba karshe za ka shiga ciki, za ka buɗe network ɗinka, datanka kamar haka. Bayan ka buɗe datanka kamar haka, za ka shigo cikin Play Store kamar wannan da kuke gani. Idan ka shigo cikin Play Store ya buɗe maka kamar haka, sai ka danna gurin searching. Za ka yi searching ɗin, za ka rubuta kamar haka Facelab, sai ka danna searching. Zai nuno maka kamar haka. To wannan application ɗin gaya kamar yadda kuke gani ga application ɗin. To ni da yake na yi downloading ɗin shi, kawai sai ka buɗe application, za ka danna open kamar haka. Bayan ya buɗo maka wannan fuskar, za ka danna album. To bayan ka danna album, za ka nemo hoton da za ka mayar na tsofi. Yanzu na ɗauki wannan hoton kamar haka. To bayan ya gama analyzing face, kamar yadda kuke gani na analyzing, ku jira shi, zai yi analyzing face. To kamar yadda kuke gani ya gama analyzing face. Wannan gurin da kuka ga na yi wa arrow, to shi ne za ka danna. Bayan ka danna shi kamar haka, zai nuna tallar ɗan lokaci kaɗan. Bayan ya nuno maka haka, ka ga fuskar ka nan ta kuma ta tsofi. Wannan fuskar kuma ta yara ce, ka gani? Kaga wannan ya zama yaro sosai. Duk dai kalan fuskar da kake so shi ne za ka zaɓa. Mun gode. Idan wannan shi ne zuwanka na farko, ka danna mun subscribe. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sababbin applications cikin lokaci. Idan dai baka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.